Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa a cikin sabuwar tasharmu mai suna Kannywood 247 TV, wacce za mu dinga gabatar muku da ƙayatattun labaranmu, wanda Abdulrazak Sabo ya rubuta wannan littafin mai suna Ɓatan Bagatantan, yayin da ni kuma Hauwa Muhammad Sani nake gabatar muku da shi. A yi sauraro lafiya. A baya mun tsaya inda Alhaji Musa ya fahimci abin da Ɗalha yake nufi, sai ya daina dariya ya kuma ɗan nutsu, sannan ya ce, na fahimci abin da kake nufi, haƙiƙa abin da ka faɗa gaskiya ne, amma fa duk wanda ka gani yana da irin tasa matsalar, abin yi dai shi ne haƙuri. Da jin haka sai Ɗalha ya kakkafe Musa da ido ya ce, Musa ina tabbatar maka da cewa da kai ne ka shiga waƙiyar da na shiga, da ba a san halin da kake ciki ba. Na tabbatar da ka san halin da nake ciki, ko kuma da za ka iya ayyana halin da nake ciki, da baka bani shawarar in yi haƙuri ba. Ko da yake ita ma wannan shashashar Rabin, wacce komai a gabanta yake faruwa, babu wata kalma mai daɗi da take gaya mini safe da rana sai dai in yi haƙuri. Kafin ka ce kwabo falon ya yi tsit saboda Musa da Ɗalha sun dulmiya cikin tunani. Ɗalha yana yin kalle-kallen ƙauyanci, shi kuwa Musa tunani yake yi tsagwaronsa, wayarsa sai kaɗawa take yi amma baya amsawa. Yana tsakiyar wannan tunani ne sai idanuwansa haka kwatsam suka sauya suka soma ƙyalli, kamar fasasshen madubi a rana. Ashe lura yayi da yanda Ɗalha ya damu da rayuwa. Ya fahimci cewa babu wani kalamin da Ɗalha zai saurara idan dai ba na yanda zai samu duniya ba ne. Haka Alhaji Musa ya ci gaba da tunani, yana satar kallon Ɗalha wanda shi kuma yake ta faman satar kallon na'urorin da ke cikin falon. Can sai Musa ya yi doguwar ajiyar zuciya ya dubi Ɗalha, ya dubi gefe ya sake duban Ɗalha sannan ya ce, na fahimci halin da kake ciki, kuma na tausaya ma. Sai ya yi shiru sannan ya ci gaba, haƙiƙa akwai abin da zan iya yi ma, amma mutanen yau abin tsoro ne, domin ƙauyanci da cin amana sun yi musu yawa. Wannan magana ta baiwa Ɗalha mamaki ya ce, Alhaji Musa ban gane abin da kake nufi ba. Kana son ka ce ni ba ƙauye ne? Sai ya buɗe baki yana al'ajabi sannan ya ci gaba. Kaga irin abin da nake gudu kenan, tunda sauran maiƙona ya soma kira na ba ƙauye. A'a ko kaɗan ba haka nake nufi ba. In ji Musa, abin da nake nufi shine ita duniya ta fi lahira wuyan nema. Sau tari idan mutum ya ganka cikin daula sai ya yi sha'awarka, amma fa bai san irin wahalar da ka sha ba. Sai Ɗalha ya yi wuf ya katse masa magana ya ce, hai kowa ka ga wane ba banza ba, idan bai ga dare ba ya sha rana. Alhaji Musa ya ji daɗin wannan kalamin na Ɗalha, sai ya ce shi ya sa hira da mai Hausa take da daɗi. To a taƙaice dai a kullum inda gizo yake saƙan shi ne, lokacin da ka gaya wa mai nema irin matakan da zai ɗauka domin ya kai gaci, da zarar ya duba sai ya soma tutsu. Sai Ɗalha ya yi murmushi ya ce, kada fa ka manta ni ma na san wahalar nema, ni ba baƙo ba ne cikin lamuran nema, kuma ka ji da kunnenka, ni Alhaji Ɗalha sai dubu ta taru a shirye nake na yi duk abin da ɗan adam ya taɓa yi, ko kuma zai iya yi, domin samun arziki. Ni kuma ba baƙauye ba ne, sannan kuma ni ba butuli ba ne sai gare ka. Sai ya matsa cikin kujera ya jingina ya ƙura wa Musa ido. Jin kalamun Alhaji Ɗalha ke da wuya sai idanuwan Alhaji Musa suka yi wani far da su, cike da kwaɗayi da tsoro da shakku. Nan take ya miƙe tsaye ya dafa kafaɗar Ɗalha ya ce da shi, na ɗauki wannan ƙalubalen da hannu biyu. Sai suka kalli juna suka yi murmushi. Sannan Ɗalha ya ce, na kwana da sanin cewa ba a rasa nono a ruga. Bayan sun yi shiru na ɗan wani lokaci sai Alhaji Musa ya ce, ka tafi gida yanzu amma gobe da hantsi ka dawo. Akwai abin da nake son gani kafin mu fita bakin daga. Ka kuma sani cewa ba a bori da sanyin jiki. Da jin haka sai Ɗalha ya sunkuyar da kai ƙasa, ya ɗago shi sannan ya dubi Alhaji Musa a cikin ido ya ce, kada ka damu, na san duk wanda ya tasamma ɗaukar Dala sai ya yi gammo. A shirye nake in ɗauki Dala har ma in yi kan tafi da dutsen Bonfai. Sai suka ranka yawace suna riƙe da hannun juna suna raha suna ɗan ƙusƙus. Hangen Dala ba shiga birni ba. A daren wannan ranar Alhaji Ɗalha ko rintsawa bai samu ya yi ba.
Yanda ya ga rana haka ya ga dare. Ya kwana yana saƙe-saƙe da tunani kan me zai biyo bayan saduwarsa da Alhaji Musa washegari. Washegari ana yin kiran sallar farko na asuba. Ya tashi ya silla wanka ana yin assalati sannan ya shigo falo ya ajiye babbar riga da hular a kan kujerar gefe. Shi kuma ya zauna a kan babbar kujera ya kunna talabijin yana kallo yana jiran hantsi ya yi domin fita zuwa gidan Malam Musa mai zabira. A ɗayan ɓangaren Rabi ta daɗe tana jin motsin Alhaji Ɗalha a falo. A zatonta yara ne ke buruntu-buruntu a falon. Ko da ta leƙa da niyyar ta kora su ciki, kwatsam ba zato sai ta ga Alhaji Ɗalha zaune cikin shiri. Nan take ta tsaya cike da mamaki, sai ta ce, Baban Binta lafiya na ganka a nan? Tafiya ko suna? Ba ɗaya daga cikinsu. Sai ta saki jiki ta ce, amma abin da ɗaura kai. Ina da wani mitin ne mai muhimmancin gaske a gare mu ni da ke. Da jin haka sai tsegumi ya soma cinta, sai ta ce, a kan me? Sai ya ɗaura fuska ya ce, ba abin da ya shafe ki bane ballantana ki yi min shishshigi. A cike da mamaki sai ta ce, ka ce mitin ɗin yana da muhimmanci a gare ni shi yasa na tambaya. Allah ya baka haƙuri kuma Allah ya jishe mu alherinsa. Duk ƙwaƙwarki dai ba za ki san abin da nake ciki ba. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da raɓa. Sai Rabi ta juya ta koma ciki tana cewa, Allah ya bada sa'a idan ta yi tsami ma ji. Gari na yin sha da zumuɗi ya ci shi sai Alhaji Ɗalha ya fito daga falo ya soma zagaya cikin gida alamar cewa ya ƙagu. Sai ya leƙa nan ya leƙa can ya leƙa lambu. Ya ɗaga wannan ya tura wancan ya yi nan ya yi can. Ba a jin motsin komai sai na motocin haya da baburan 'yan acaɓa. Haka ya ci gaba da yi har gari ya ƙarasa wayewa. Nan da nan da ya ga gari ya waye tangararen sai ya kammala shiri ya ɗauko makullin motarsa ƙirar Marsandi. Ya shiga ya lula. Alhaji Ɗalha bai zame a ko'ina ba sai a ƙofar gidan Alhaji Musa. Da isarsa sai masu gadi suka shaida musu cewa Alhaji Musa ya bayar da sallahu cewa daga ya iso ya shige falo. Yana shiga falo sai ya tarar da Alhaji Musa zaune cikin shiri yana amsa waya. Da Alhaji Ɗalha ya duba ƙuryar falo sai ya hango wani danƙareren teburin cin abinci maƙare da launi iri-iri na kayan karin kumallo. Ga rotse na kayan ciki, ga dabge na hanta da ƙoda zalla, ga langaɓu na naman kai, ga soye na kaji da kifi, ga soyayyen dankalin turawa da masa 'yar Bauchi, ga gurasa banɗashe 'yar birni, ga wasu iri-irin kayan zaƙi na kwalba da kwali. Abin sai wanda ya gani. Babu abin da kake hange daga kan wannan teburin bayan waɗannan abubuwan. Falo kuma ya ƙaure da ƙamshin waɗannan kayan alatun. Da mamaki ya kama Ɗalha sai ya tsaya a bakin ƙofa ya kasa zama. Sai da Alhaji Musa ya ce masa ya zauna. Ƙaraso ciki mana Ɗalha yaya ka tsaya a bakin ƙofa in ji Alhaji Musa. Sai Ɗalha ya shigo ciki sannan ya ce na gode wai da jira nake a yi min iso. Sai Alhaji Musa ya dube shi ya yi murmushi ya ce, kai na gida ne sai dai ka yi wa wasu iso, zauna mana. Sai Ɗalha ya zauna sannan Alhaji Musa ya ci gaba, ka zo a kan gaɓa, bari mu karya sai mu fita domin na san wataƙila baka karya ba. Bayan sun karya sai suka ɗunguma cikin wata motar Alhaji Musa ƙirar Jeep. Wannan mota ta Alhaji Musa na da abubuwa na bada mamaki, ba ta da muƙulli ba ta da giya. Sai dai wasu 'yar ƙaramar batta. Kowane maɓalli na da aikin da yake yi. Wani na tayar da ita ne, wani na kashe ta, wani na giya ne, wani na tsaro, wani talabijin ɗin motar ne ga su nan ba iyaka. Wannan motar bayan talabijin na yau da gobe akwai wani irin mai nuna maka wurin da kake. Motar tana da wata na'ura a goshinta mai hana karo. Kada in kai ka da nisa, kujerun motar ma na iska ne. Wanda idan kana son ka yi sama ko ƙasa akwai abin da za ka taɓa. Idan ka taɓa wani abun sai ka ga motar ta ɗaga sama kamar babbar mota. Idan kuma ka sake taɓa abin sai ta dawo kamar ƙaramar mota. Wato labarin wannan motar babu wanda zai iya baka cikakken sa. Haka suka tuƙa suna wuce gidaje har suka bar gari. Babu kowa a cikin motar sai Allah, sai kuma su biyun. Alhaji Musa yana ta bada wuta shi kuwa Alhaji Ɗalha yana ta kalle-kalle cikin motar. Can sai Alhaji Ɗalha ya yi doguwar ajiyar zuciya, sannan ya ce Allah ɗai gari banban. Wannan mota da kyau da daɗi take.
kai duba maleji a 160 amma sai ka ce a 40 muke tafiya. Sai Alhaji Musa ya dube shi ya kuma dubi gabansa, sannan ya ce wannan motar ba wata aba ba ce, a kwana a tashi idan ka yi haƙuri za ka ga haka. Anya Alhaji Musa? Ɗalha ya yi shakka. Sai Alhaji Musa ya kalle shi ya girgiza kai ya ce, ai ina tabbatar maka da cewa idan ka yi haƙuri cikin tafiyar da nake son mu yi tare, wallahi wannan motar bata isa ka yi kyautar girma da ita ba. Sai Ɗalha ya buɗe baki ya kasa cewa uffan, illa babban goro sai magogin ƙarfe. Yana furta wannan magana sai ya yi shiru, idanuwansa suka yi wani gara da su, babu alamar tunani a cikinsu. Sai gabansa kawai yake kallo, daga gani ka san abubuwa sun gama ɗaurewa Ɗalha kai. Ana cikin wannan hali ne bayan sun daɗe da barin gari suna shiga wani gangare sai ga wani shinge na gidan gona a gefen titi. Yana nausayen yamma, iya ganinka sannan ya danna kudu gefen titi. Nan ma iya ganinka girman wannan wuri ya zamo babban abin ta'ajibi a wurin Ɗalha, wanda kuwa ya ce me zai yi idan ba kallo ba. Iya kallonka cikin wannan gonar babu abin da kake gani face tumaki farare da udawa, da awaki birjik kamar gonar kaji da raƙuma, jajaye da tattabarai, da jumanai da agwagi da bareyi da dai sauransu. Shanu kuwa ba magana, domin idan ka hanga wannan ɓaryar sai ka hango jajayen shanu iya ganinka, idan ka hanga wancan ɓaryar sai ka hango fararen bakaloji turmus iya ganinka kamar gonar auduga, idan kuma ka hanga can cikin gonar sai ka hango 'yan ƙasashen turai masu fari da baƙi. Bayan haka idan ka leƙa can cikin gonar kana iya hangen duhun itaciyar ƙai da jini da ciyawar alwa, sannan ga tsuntsayen share fage suna kai komo. Daga gani ka san wani kogi ne ya gifta ta wajen, ko kuma wata fadama ce mai ni'imar gaske a wurin. Can bayan tafiya ta yi tafiya, Alhaji Musa da Alhaji Ɗalha sun ci kamar mil 10 suna wuta a gefen gonar, amma har yanzu ba su hango ƙarshen shingen ba. Sai haƙuri Ɗalha ya ƙare, inda ya ce turƙa shi, bigi sai bigi, amma dai wannan gonar gwamnatin tarayya ce ko? Domin na san babu gwamnatin jihar da za ta iya wannan aikin. Sai Alhaji Musa ya dube shi ya yi murmushi ya ce, idan an ce da kai baƙauye ka ɗauki zafi, ciɓi ya zama ƙari. Na san mai gonar ba ta gwamnati ba ce. Sai Ɗalha ya ce, na sallama, abin ya ɗaure min kai, don Allah ba ni bayanin mai wannan gonar wanda Allah ya zunduma wa garinsa nono. Sai Alhaji Musa ya duba gabansa ya duba gefe ya yi shiru na 'yan daƙiƙu, sannan ya kalli Ɗalha ya yi murmushi ya ce, abin da yake gaba ya fi wanda muka baro a baya, kuma abin da ke ciki ya fi wanda ke bakin titi. Da jin haka sai Ɗalha ya buɗe baki ya rufe, ya gyara zama ya yi kamar ya yi ihu, ya yi kamar ya ce a tsaya ya fita, ya dai kasance kamar wanda ya zautu. Shi kuwa Alhaji Musa sai tuƙinsa yake yi, yana satar kallon Ɗalha, yana ta amsa waya kamar babu abin da ke faruwa. Ana cikin wannan halin ne suna hawa wani tudu sai ga wata babbar ƙofa ta shiga cikin gonar. Ƙofar cike take da mutane masu saye da sayarwa, ga matan Fulani masu sarin nono, ga mutane daga gari da ƙauye masu sarin kayan lambu da 'ya'yan itatuwa kamar lemo, mangwaro, yazawa, goba, yalo, karas, gurji, tumatir da sauransu. Sannan ga masu sayar da abinci daki-daki. Motar Alhaji Musa na doso ƙofar sai masu gadi suka fito da gudu suka buɗe ƙofar suna masu jinjina. Ba tare da ya tsaya ba sai ya amsa wannan ya tuƙa motar cikin gona kai tsaye. Bayan sun danna cikin gona kamar mil 5 sai suka tarar da wani kyakkyawan ofis kewaye da fulawoyi, ga motoci na alfarma iri-iri lulluɓe da rigunan motoci a bakin ofis ɗin. Ko'ina ka duba jikin bangon ofis na'urorin sanyaya ɗaki ne lulluƙe. Tunda suka shiga gonar suke shige rukuni-rukuni na dabbobi da ma'aikata. Tunda suka shiga gonar Alhaji Ɗalha bai ce ƙala ba sai dai faman ajiyar zuciya da yake ta yi. Can da ya numfasa sai ya yi magana ya ce, hala ka san me gonar ne? Sai Alhaji Musa ya tsare gida ya ce, ai gona ta ce, na kawo ka ne domin kawai ka ganta. Sai Ɗalha ya kama baki ya ce, gona lallai ta kai gona mashasha. Nan take Alhaji Musa ya kumbura kai ya kuma
daɗa ɗaura fuska sannan ya ce, ina da irin wannan a jihohi aƙalla 7 a cikin wannan ƙasar, wacce take Mambila ta fi sauran girma. To masu sauraron mu a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarinmu na gaba.